bai kaman manzo Allah ba. sallallahu alaihi wasallam. Duniya ta samu albarka a cikin wannan watan Rabiul Awwal, watan da ya zo da manzon Allah, Sallallahu alaihi wa alihi. watan ne ya girmama. Na'am. Ba wani abu da manzon Allah, ba wani abu da zai ɗamfara da annabi a ce annabi ne ya girma da shi, babu shi. Komai da annabi yake ɗamfara ya yi girma. Duk wani abu da zai girma ya matsayi ya daraja da manzon Allah ne. Domin Rabiul Awwal ba dan annabi ya zo a cikinsa ba, to zai zama daidai da Rabi'u Sani ne kawai. Lallai ka. Ba wanda zai damu da shi. Amma zuwan manzon Allah sai ba shi daraja. To Allah ya kaddara bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan wata da sanya shi mafi tsarki na dukkanin wasu abin halitta. Allah bai yi mai tsarkin nasabar manzon Allah ba. Sallallahu alaihi wasallam. Tsarkin nasaba duniya ba ta ga mai tsarkin nasabar manzon Allah ba. Sallallahu alaihi wasallam. Maganganu da yawa. Na'am. Amma daga kan manzon Allah zuwa kan annabi Adamu ana samun kaka 49. Na'am. Wannan shine mai sharaful Mustafa ya ka Imamul Karkushi. Yace idan ka ce Muhammadu Sallallahu alaihi sai ka ce dan Abdullahi, dan Abdul Muttalibi, Na'am. sai wa dan Hashimu, dan Abdul Munafi, dan Qusayyu, dan Kilab, dan Murrata, dan Ka'abu, dan Lu'ayyu, dan Galib, dan Maliku, dan Nadarib, dan Kinana, dan Huzaimata, dan Mudirikata, dan Ilyasu, dan Mudarrib, dan Nuzarin, dan Ma'addu, dan Adnanu sallallahu alaihi wasallama, Wasallam. dan Udadu, dan Muqawwimu, dan Nahuru, dan Tairaha, dan Ya'arubu, dan Yashjabu, dan Nabitu, dan Isma'ilu, dan Annabi Ibrahimu. Shi kuma Annabi Ibrahimu dan Taraha ne. Na'am. Shi kuma Taraha dan Nahuru ne. Shi kuma Nahuru dan Sarugu ne. Sarugu dan Ra'u, dan Falihu, dan Abiru, dan Shaligu, dan Arfakashazu, dan Sama, dan Nuhu, dan Lamaku, dan Asanuna Annabi Idrisu. Shi kuma dan Yuradu, dan Mahana'ilu, dan Kainanu, dan Anushi, dan Shisu, dan Annabi La Adamu. ilaha illallah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi Adamu ‘ya'ya 40 ya haifa. Na'am. Kuma kowanne mace da namiji yake haifar su, amma shi su shi kadai ya zo, so da shi ne mai dauke da sirrin annabi Muhammad a jikinsa, ma'ana bai da kini, daga Allah sai annabi kawai, shi kenan shi kadai aka haife shi, shiwa shi su, shi sa annabi Adamu da kansa sai da ya kira shi su yayi masa wasi